Yadda saurayin ƙawata ya ci ni a hotel. Ranar na ga bura, na ga abin da ake kira bura, na ga abin da ake kira daɗi, na ga abin da ake kira cin dore, na ji azaba, na sha daɗi. Duk babu wanda bai faru ba daga cikin labarin da nake baku. Saurayin ƙawata ya ci ni ne sosai. Irin ma ba kamar yadda kuke tunani ba, irin sosan nan. Saboda ba zan ma san me zan ce muku ba a rana. An faci ne, yawwa an faci ne, in ce muku an faci ne, an ci ne. To idan ci kala-kala ne, amma ni an ci ne a hotel din nan. Ni na tafi saukar sako. Da na tafi saukar sako sai na gan shi. Ya fito yana magana da wata. Kawai ina ganin sa sai na je na ce mu gaisa. Tunda na ga saurayin ƙawata ya kamata a ce na je mun gaisa, kar ya ce ya ganni ni ban gan shi ba. To ashe shi yana tunanin ko na zo ni wurin wani ne ko kuma wani abu. Kawai me zai faru? Ashe ya ma riga ni gani kaina. Ni kafin a ce na gan shi, shi ya riga da ma ya ganni a wurin wanda na tafi in karɓo sako. Me zai faru? Da na gan shi na gaishe shi sai ya fara min maganan ya mu shiga cikin mu gaisa da kyau kaza sai ce mishi a wallahi sauri nake kaza ina sauri zan fita dai buga ya raya na ce mishi a ba zan shiga ba ai don ba mu taba fira da shi haka ba don bai kamata a ce na sake mai ba. Sai naga irin kallon da yake min, wato yana ta kallon kirji na wani kashe ido, yana ta kallon mazaunai na dai yana magana yana ta lallashe baki. Na ce to wannan da mutumin da ashe dan iska ne, ni ban sani ba me zai faru next. Na shiga na fita na samu abin hawa zan hau zan tafi sai na ji kira a wayata, sai da na daga sai na ga sabon numba na daga sai aka ce min duba WhatsApp ɗinki. Ina buɗe WhatsApp ɗina me zan gani sai na ga bidiyo aka min karamin bidiyo lokacin da nake sai da wannan mutumin dai a cikin hotel ina dariya da shi, wannan wanda na zo na karɓi sako a gurin su, kuma shi da matarsa ne suka zo, sun baro daga wani gari ne suka zo karɓan sako. Sai aka ce to ya ce min to gaskiya ba yanzu zai fita ba kuma sakon is urgent. To naga an nuna masa a kasa abin da ya rubuta min shine ko ki dawo ko kuma na postin ɗinki na kai gida ce kin biyo maza ne hotel ko kuma ke karuwaci. Kun san yadda zan ji na fara roƙon shi tun a waya, ya ce bai san zancen ba. A ƙarshe sai ce min to in har na yadda in dawo, idan na dawo zai san yadda za a yi, ko da bai mun komai ba yanzu kawai mu yi magana ta fahimta. Shi bai ma san ana magana a waya haka ba, to haka in dawo. Na dawo ya gaya min rannan ba, na je na same shi. Ina shiga sai na ga mutumin ku a tobe a zakaitar inda kuka san haihuwar wasa. Na ji tsoro, na so na juya amma me sai ya rufe kofa ɗin ya saka ki ya cire ki din. Babu yadda ban iya ba ko kuma babu yadda na iya a ce na kubuta daga wannan gurin, saboda already ya riga ya yi mun shiri mai zafi. Babu yadda babu roƙon da ban mishi ba, don Allah kar ya tona mu asiri waye ci shi bai san zancen ba. Shi kawai na bashi ginti ya ce in ban bashi ginti na ya ci ba yau ba zai bani ba, don ya jima yana kallo na da ƙawata yana son ya ci ni. To ni ban sani ba ma ashe mutumin ku kan ya jima yana sha'awan kayan arziki na. Na ce mishi gaskiya ni ba zan aikata zina ba. Ya ce ba zina ba ce wannan kwatan kaina zan yi daga sharansa, domin haka idan ma amince ba duk abin da ya biyo baya kan ne kuka da kowa ne kuka da kaina. Na rasa ya zan yi jama'a, sai hawaye kawai na fara hawaye, ina zubta hawaye. Babu yadda ban yi ba, mutumin nan yake kawai bai zai faru ya ga ba ba shi haƙin shi zan yi ba haƙin shi ba shi kaina zan yi ba. Kawai sai ya zo ya nuni da ya nuni ya fara zuge zaɗina, muka fara kokowa da shi. Ba da na iya dai saka bakin shi cikin nawa, ji nake kamar na bar duniyan gabaki ɗaya, saboda kun san mutum mai tako akwai son kiss. Da ya fara shan bagina kawai sai na ji na fara ware kai. Kun san abun ka da shedan me zai faru? Ya fara romancing ɗina up and down, ya kawo bakin shi kan nonuwa na. Ya Allah, da na fara zuƙewa na fara shiɗewa na rasa ya zan yi. Ya fara shafa min jikin shi ko ta ina, ban san ma lokacin da na sun koyo na kama zalmalulu sa na fara shawa. Yadda na fara yi wa zalmalulu na aiki, yadda kasa an kira ni in zo in operation wuta ne a kwaran nan. Da na fara bikito mutumin nan na fara mishi waza, saboda ni ma fa noti na dama kaɗan ya riga ya rage ya kunce, saboda ni fa a taɓa min notin kai da an taɓa min nake burgicewa ga baki ɗaya manta da kowa da komai. Kawai sai na fara birkita mishi lissafi, na fara mashi sosai shaye babu abubuwan da ban mishi ba. Me zai faru? Da ya birkito ni ko ya kamo duri na ya fara tsutsa
Idan ma nace muku zan baku bayani yadda abin ya faru ai kuma kun san cewa lissafin ba a cewa komai saboda na ji daɗin ne. Wasa kan wasa farin girki inda muka fara wasannin muka fara birkita kanmu da ɗakin da muke gabaki ɗaya da iwo ni fa ban ma ce wai ko kuma har reception ba a ji muryan ba don ina ji kama don wayyo muke cewa ba wayyo daɗi mutuwa zan yi saboda daɗi wayyo wai iwon fa inda ka san ana dukan yaro ƙarami haka muka yi ta yi da ni da shi duka. Me zai faru da aka firgito mutum ya riko aka ture ta kan gado aka daga kafafuwan ta sama aka kai kafafuwan mutum ya riko sama kuma kusa next me zai faru ai da aka zuro min zamalulun da ta cika dore na gaba ke ɗaya ban taba jin shi ba me nayi ihu nayi wayo zan mutu yace ba za ki mutu ba bebi daɗi zaki ce nace ina amma me da ya wuce gurin zulub ya samu ya shaga zo ki ga mutum ya raku yau na ranar ji nake na je inda ban taba zuwa ba cikin duniya ta gaba yake daya tun ina jin daɗi gashi idan ya kama ni kowanne ce sai ya kai kaman awa 1.5 ya Allah ranar dai zan ce muku na ya gashi na rasa ina zan saka kaina ga rashin sabo ga daɗi ga zafi ga wahala ga babu abin da ban ji ba a rana babu abin da ban ji ba dogo sun dama na iya romansin iya gurgudu at the end sai bayan ya gama galabaita ne ga baki daya na rasa me zan yi sai ya kai ni gida ina ta kuka da na je gida ka ce me faru sai na ce ai period ina ne ciwon ciki don da yake an sani da wannan ciwon ciki ne haka ya samu na shiga gida